Ku kasance da Gwaninta Hausa TV a koda yaushe. Shirin sarƙar ƙauna kashi na 127. Omer na zaune da takardar yarjejeniya ta auren Zaira da aka aiko masa a hannunsa. Ya karanta, ya ƙara karantawa cikin ɓaci da ya miƙe tsaye. Sannan ya ce wato aurenta za ta yi kenan? Ya faɗa cikin mamaki. Lalle wannan ma. Ya tsaya kawai abun na damunsa. Zaira ta shigo ɗaki cikin sauri ta lalubi wayarta da ke kan madubi ta doka wa Yasmin waya. A ɗaya ɓangaren Yasmin ta amsa wacce take tare da kore a zaune akan kujera. Ta ce yaya kina lafiya kuwa? Zaira ta ce dama so nake na ji lafiyar ki ne, kun yi karin kumallo ne? Yasmin ta ce kuma muna lafiya, kore ma da muke tare yana lafiya. Zaira ta ɗan tsaya ta duba agogo. Ta ce ya kamata ki mai da hankali akan jarabawarki, ki kula sosai. Yasmin ta ce babu komai, ni ma so nake yayata ki kula. Daga nan ne suka yi sallama. Kore ya ɗauki wani littafi da ke kusa da shi har yake yi wa Yasmin tambaya, inda yake tambayar ta wai wace ce tafi kula da 'yar uwarta. A nan yake nuna mata cewa Zaira ce tafi kula da ke sosai da sosai. Ba su daɗe da wannan hirar bane jikinsa ya motsa. Yasmin ta taso kusa da shi tana jajanta masa. Daga nan ne ta ɗauki littafai domin ta shiga ɗaki ta dawo. A ofishin Umar har yanzu yana riƙe da takardar nan yana zancen zuci, wato ta yi min ƙarya, amma tana yawan nuna min cewa ba haka bane ba. A nan ya tafi tunani lokacin da Zaira take ce masa ni fa na gaya maka ba na son sa, ba na son sa. Da ya dawo daga tunanin ya ce bari yanzu za mu gane ko haka ne ko kuma ba haka bane. A daidai wani lokacin da West ya ƙara Damir ne. Damir ya ce masa banki sun kira suna buƙatar a zo a tattauna akan bashin nan, za su zo kamfani. Lalle ne ya zama na yana nan. Umar da ce ba komai zan zo. Ya dinga nanatawa cikin ɓacin rai, wato kike min ƙarya ko? Me yasa kike min ƙarya ne? A lokaci guda ya ci kukuye takardar yarjejeniyar nan. Ya ce me yasa ba za ki faɗa min gaskiya ba ne? Cikin damuwa ya jefa takardar cikin kwandon shara sannan ya fite cikin sauri daga ɗakin. Zaira ta buɗe durowa da ke cikin ɗakinta ta shiga lalube. Can sai ta ga wani tawul a ciki, ta ɗauko shi tana mamaki. Me yasa Umar ya sa wannan a cikin durowa kuma? Bari na mai da shi ciki, ta ɗauka. Daga nan tana ajiyewa ne ashe ta shigo. Ashe ta ce Zaira kina ciki ne? Ta faɗa a lokaci guda ta hango tawul ɗin da Zaira ke ƙoƙarin ajiyewa. Ta ce wannan ai na ɗan uwana ne. Ashe ta faɗa bayan ta karaso, ta karɓa a wajen Zaira, sannan ta ƙarasa gefen gado ta zauna. Zaira ta matsa kusa da ita ta ce ina ganin ko ya ajiye ne bisa kuskure shine na zo na gyara masa. Ashe ta ce ba komai. Ta karɓa ta riƙe ta ce wannan mahaifiyar mu ce ta saka masa. Kin san yana zubar da abubuwa da aka bashi, wannan ma ya ajiye ne ko dan ke ma ki dinga gani. Suna cikin wannan maganan ne Umar ya shigo. Bayan Umar ya shigo ne ashe ta ce yawwa dama na zo ne na tambayi Zaira game da harkan mu ta yin jakunkuna idan ka yi nazari. Domin antina ta min magana wajen sai da kayayyakin na ƙawarta da zamu fara kaiwa. A nan Zaira ta amince, amma Umar ya sauri ya katse su da cewa shi fa za su tafi kamfani da Zaira ne. A nan Aisha ta ce ba dai fushi kai ba, ya ce a'a mun shirya za mu je kamfani ne da wannan wani lokacin kwaji. A nan suka rabu. Aisha na fita Zaira ta ce ni me kuma zan yi a kamfani? Umar ya kalle ta ya ce kawai na ce ki ɗauko jakakki ne. Ta ce da gaske? Ya ce ina jiran ki a mota, ya faɗa ya fice. Ya bar ta a nan tana tunani me ya canja shi haka yake fushi. A ofishin Mehtab, Beton ne da waya a hannu. Ya fakaici idan ta ya aika mata da saƙo. Ita kuma tana zaune ta yi ajiyar zuciya tana ta faɗa cewa bata ji komai daga ɗan aikinta ba, sai kawai ta ga an ce ya kike tsaro ne zuciyata. Cikin ɓacin rai ta karanta sannan ta ajiye, ta kama cewa yanzu na tabbata wasiƙan nan da na aika wa mayar ta same shi, amma sai ne maganin su abin da yi wa yayana. Zaira ba za ku zauna lafiya ba. Umar ya fito waje fuskarsa ba annuri. Zaira wadda yake biye da shi take tambayarsa wai me zan je ne a kamfani ne? Ya yi shiru ya rabu da ita, ta ƙarasa wajensa, ta ce masa ni fa sai ka gaya min wai me kake fushi da ni ne? Ko saboda Aisha ta bani aiki ne? Da zan ma tambaya ƙarshe ka gaya min. Umar da katse ta ce ba na son ɓata ran Aisha ne. Ta ce to ai ita ce ta saka ni a ciki. Ya ce idan kin tafi ki abin da kika ga dama. Zaira ta yi shiru tana mamaki. Mehtab cikin fushi ta miƙo wa Beton littafi ta ce kalli dan Allah yadda ka lalata waɗannan ka rarraba min su. Na ce ka ɗe musu. Ya koma gefe ne ya ɗauko wayarsa ya ƙara aiko mata saƙo. Nan da nan ta ji ta ƙara ta ɗauka ta kalle shi ta ce ka gani an ƙara aikon da saƙon ma.
Bayan ta zauna ta buɗe wayarta sai ta ga an sa ba kya ganin lokacin da ya kamata mu haɗu yayi, wata na son haɗuwa da Zara. Yin ta faɗa Kapitan ya lallabo zo kujerar gaban ta ya zauna, yana zama ta canja magana tana tunan ɗan uwanta. Ta kore shi je ka mata shayi mai kauri ta sha. Bayan ya tafi ne ta ɗauka tana karanta ta ce me zan ce masa ne, sai kawai ta canja da cewa kai ki kula da ɗan uwanki wanda shine abin kulanki, me zaki tsaya kina wannan shashancin. A kamfani Nihad ya taho yana waya da Aishi sai kawai ya ga su Umar da Zaira. Nan da nan ya katse yake cewa ai kenan ma ga abokiyar kinan ta zo. Ya dubi Umar ya ce sama da rabin awa nake ta yin magana da ita akan wai za su fara harkar jaka kuma mutumin yana bukata. A daidai wannan lokacin ne Halif ta shigo ta ce a kasuwanci kuma za a fara ne? Nihad ya ce mana Aisha da Zaira ne za su fara harkar kasuwancin jaka. Halif ta ce Zaira ina zaki yi wannan harkar kasuwancin na zamani? Kina ganin zaki ne zai fi firgita ki. A nan Umar ya sauri ya ce ina ai za ta iya wannan ba komai bane a wajenta. Nan da nan shi ma Nihad yake cewa to ai ba komai ina ganin kwarewar ta zai sa ta kware. Daga nan ne Umar ya dubi sakatariya yake ce mata to ki shirya mana komai, ta ce na shirya suka rabu. Abu Salim na garajinsa yana gugar katako a cikin ransa yana kiran sunan kore a duk lokacin da ya tuna in yana buƙatar wani abu za a miko masa sai kawai ya dariya ya ce kaina ya juye nake ta kiran sunansa. Akai sallama mai shago ne ya shigo ya ce Salim kana lafiya? Ya ce kalau. Ya ce karka damu na zo ne na baka haƙuri bisa abin da ya faru, na sa ka kwashe kayanka lokaci guda na matsa maka na takure rayuwarka, yanzu ina so ka yi haƙuri ka yi rayuwa cikin jin daɗi. Abu Salim ya ce na gode sai mu gode wa Allah. Daga nan ne ya ce ina sauri matata na tasha tana jira na sai an jima. A daidai wannan lokacin ne kakar Laila ta shigo suka gaisa da mai shago sannan ta karaso ciki ta ce wa Salim ya baka haƙuri ko? Salim ya ce godiya nake. Ta ce mu gode wa Allah, ta ƙara cewa ga biredi da abinci da abin sha duka na kawo maka. Ya ce kai yar uwa sai godiya. Ya ce a kawo miki shayi? Ta ce nan da na yi miƙo mata shayi ta zauna suka sha suna tattaunawa. Abu Salim ya ce mata na san kina da damuwa da yawa amma ga kin damu da rayuwarmu. Ta ce ba wannan ne abin damuwa ta ba, ni kawai zaman kadaicin da Laila take shi ya fi damuna, burina ta yi aure a wannan gari na Istanbul. Ya ce to shikenan Allah ya warware mana. Suka rabu akan haka. A ofishin Umar, Zaira na zaune a gefe tana jiransa, shi kuma yana waya game da mitin ɗin da zai yi. Bayan ya katse ne, Zaira ta ce masa, to, ni zan fita. Ya ce ina zaki? Ta ce ba taro za ka yi ba. Ya ce ai anan zami, zan je wani aiki ne. Ta kalle ta ce madaurin wuyanka ya yi sako-sako. Ya tsaya yana gyarawa amma ya kasa. Daga nan ne Zaira ta sa hannu ta dinga gyara masa. Shi kuma kawai yana kallonta har sai da ta sassaita masa shi. Bayan ta gama ne ta ɗau jaka za ta fita. Umar ya ce ina zaki? Ta ce kai da za ka yi taro? Zuwa zan wajen Laila in dan jira ka a can. Ya ce kar ki je wajen ta, ita da take aiki ki tafi ofishin da Mir ki jira mu a can. Idan mun gama sai mu tafi. Ta ce to shikenan. Suka yi sallama ya tafi. A ɗakin girki Hajiya Jibril da Nazan suna ta shirye-shiryen girki. Aisha ta shigo. Ta ce kanshin me nake ji haka ne ya kara ɗaya gidan. Ta je ta leƙa oven daga pie ake shiryawa. Ta ce abinci na kenan. Hajiya ta ce Aisha yasa nake shirya miki shi kin san. Ta ce kun san koyin wa nake ji kamar kura. Akai dariya gaba ɗaya. Ita kama surutu tana cewa kin san kuwa yanzu ne har ya zama tamkar kamake. Ashe ta ce ai sai yanzu na fahimce shi, aiki kan sa mutum yin yunwa, ni ma kuwa kin ga ita ce take damuna. A daidai wannan lokacin ne aka bugo wa Nazan waya. Ta kalla Haji sai sauri ta kashe ta fita. Da za mu koyi na wasu ɗakin karatun Umar ta riba kofa. Sannan ta kira wayar. Ta ce wai me kake so na yi ne? Me kake so ne? Ta ce kuɗi wani irin kuɗi? Ni za ka jefa ni cikin hatsari. Me zan baka ne? Kada ka ƙara kira na a wannan lokacin. Bayan ta katse ne take cewa to ni yanzu ya zan yi? Kada a ce kuma na shigo nan. Har ta fita sai ta duba ta ga ya kamata ta zubar da shara. Tana zuwa sai ta ga babu leda a cikin kwandon shara. Sai ta fita ta rufe kofa domin ta ɗauko leda da za ta zubar da shara. In hirarsu ne Kismat take tabbatarwa da Baba Salim cewa za ta ci gaba da kula da Zaira da Yasmin da kuma Kore. Sannan ta ke nuna masa ya yi haƙuri da halin yara. Ya ce mata wani lokaci nakan wuce makaɗi da rawa ne wajen kula da su. Ta ce ai uba tamkar inuwa ne, dole ne ka yi haƙuri. Daga nan suka sallama ta tafi. A ɗakin girki Hajiye na cikin dafa abinci. Nazan ta shigo cikin sauri tana neman leda. Hajiye ta ce ba nan za ki duba ba, zo nan ki ganta. Ta ɗauko leda ta bata. Har za ta fita ta ce mata ke tsaya, wai me yake damin ki ne, ya kira ki ne? Nazan ta ɗan jin sannan ta ce wa ban gane ba. Ta ce karki damu za ki iya gaya min. Daga nan Nazan ta ce iya tambaya ni kuɗi ne. Hajiya ta azar zuciya ta ce karki bashi, karki zama so kuwa ya tsorata ki ne.
don haka karki kuskuren gaya masa komai, kuma duk lokacin da ya bugo miki wa ki kashe, kuma ina nan zan taimaka miki. Umair na zaune a ofis da takardu a hannu tare da Alif da kuma manajan banki. Ya dube shi ya ce, kamfaninmu ya samu ƙarin ƙarfi wajen sayayya, shi yasa muke son faɗaɗa harkanmu. Da ya kalli Umair ya ce, na gane, amma kuma na duba takardun garantan taku ta tsufa. Umair ya ce, muna shirin sabunta ta ne. Daga nan ya ce, to shikenan, idan kun sabunta ta zan yi ƙoƙarin ganin cewa komai ya tafi da sauri. Alif tana kallon su daga gefe. A nan ne wayarta ta yi ƙara, sai ta sauri ta kashe domin kada Umair ya gani. Kuwa Umair sai ya tsunduma cikin kogin tunanin lokacin da Zira take ɗaura masa abun wuyan nan. Haka ya dinga tunani, can sai ya dawo, ya tashi tsam ya ce musu ina zuwa, bai zame ko ina ba sai inda Zira take zaune. Zira na zaune tana zane sai kawai Umar ya shigo kamar an jiho shi. Ta yi sauri ta miƙe, ta ce ina taron. Umar ya kalle ta ce me kika ɓoye ne, ba ni su. Ta ce ban gane ba. Abin da kika sa a bayanki nake nufi. Ta ce a'a. Sai ya sa hannu zai fizge, suka kama kokawa, daga nan ya fizge shi. Da ya duba sai ya ce mata me wannan. Ta ce a Aisha ce take so, ina shirya mata sabon design ne. Ta ce ka bani abuna kawai. Sai kokawa ta kaure, daga nan Zira ta fizge da ƙarfi, bisa tsautsayi sai ta yanke wa Umair hannu fit har da jini. Nan da nan hankalin ta ya tashi, ta ɗauko hankici daga jakarta ta goge masa. Ya ce haba ciwo ne karami fa, ki bar ni shi haka. Ta ce a'a kai dai idan cuta kuma ta shige ka fa, bari na goge maka. Nan da nan ta sa hankici dinga goge masa, shi kuma ya tsaya kawai yana kallon ta. Bayan da ta gama goge masa ne Umair ya ce shikenan zaki fita daga nan tunda ai ba makarantar yara bace. Ta ce ba komai, bayan ya fita zan koyi zanen da zai baka mamaki. Bata zame ko ina ba sai ofishin Laila. Laila na zaune na aiki sai kawai ta ga Zira. Nan da nan ta miƙe ta ce sane da zuwa ƙawata. Ya na ganki a nan me kike yi? Zira ta ce ni ma ban da tabbas. Laila cikin mamaki ta ce a kamar yaya baki san dalilin zuwanki ba? Ta ce ni ma bai sanar da ni ba. Laila ta ce na gane, wato Umar ya ce ki zo ke kuma kika zo. Amma fa na ji daɗi domin dama ina son bi wata magana da ke. Zira ta kalle ta ce a wace irin magana kenan? Dan mun na ga fa alamar damuwa tare da ke. Laila ta dawo kusa da inda take ta zauna. Ta ce mata game da Damir ne. Damir ya ce yana so wai lalle na aure shi. Murmushi ne ya sauka a fuskar Zira. Ta ce amma na ji daɗi kuma na yi mamaki. To me kika bashi amsa? Ta ce kin san shi baya ɗaukar a'a a matsayin amsa. Zira ta ce to shikenan mutumin kirki ne ki bashi lokaci. Ta ce zan bashi. Bayan an gama tattaunawa ne Umar ya sallama da Sareb Bai manajan banki. Ya ce mu je ɗan taka maka. A daidai wannan lokacin ne kuma wayar Alif ta yi ƙara. Mr. Hilmar ne. Cikin fargaba ta ce ka kira ni lokacin muna mitin ne. Ya ce mata kuna tattaunawa akan bashin nan ne? Cikin mamaki ta ce ya aka ka sani? Ya ce ke ban da lokaci, ku ci gaba kawai, muna buƙatar ganin wannan abun da gaggawa. Alif ta ce na gane. Za ta ƙara magana ne sai kawai ta ji an shigo. Nihat ne. Ta yi sauri ta ce na gane sai an jima. Ta kalle shi cikin ɓacin rai ta ce wai kai wani irin mutum ne za ka shigo mutane kai tsaye? Ya dube ta shekeke ya ce ki ajiye wukar, ai nan ba ofis ɗinki ba ne, kuma ina ganin abokin naki na waya shine dalilin da ya saki zakuwa haka. Waye ne? Ta ce ba abin da ya shafe ka bane. Ya ce oke, amma dai baki da zaɓi, kawai ki aiki. Bayar ya shigo inda ya bar Zira ya ce na ce mata ta jira anan sai da ta fita. Ba mamaki, kawai sai ya ɗauki zanen yana kallo. Ya ce ya kwayi kyau. Farat sai ga Zira ta shigo. Tana shigowa ta zo ta ganinsa ta ce me zan gani? Ya ce ba na ce ki yadda waɗannan abubuwan ba ne? Ta ce haba abubuwan da na ƙoƙari sannan zan yar. Ya ce kar ki ɓata ran Aisha ne, ba na so ki jefa su a shara. Ta ce gaskiya ba zan iya ba. Ya riƙe hannunta ya ce ki yi abin da na ce miki, ki ni fa ban damu da abin da za su ce ba. Zira ta kalle shi ido da ido ta ce kai gaskiya kai mugu ne ba, ya za ka dinge min haka? Ya ce ni ne mugu? Ke dai ni da ke mun san dalilin zuwan mu wannan wajen, kin ga kawai zo mu tafi. Ya fice cikin ɓacin rai, ita kuma ta ɗauko jakarta ta bi shi. Tab na zauna a ofis sai ga ɗan sanda ya shigo. Ta miƙe tsaye ta ce kana buƙatar wani abu ne? Ya ce kin samu labarin abin da ake yi a makwabta, ko kuwa kin ga wani yana yin wani abu da ba daidai ba, ko kuma wucewar wasu? Gaskiya ana mana sace-sace a nan wajen. Ta ce ni da nake ofis ban gani ba, amma da zaran na ji wani abu zan kira ka. Suna cikin wannan magana ne sai ga Ruki ta shigo. Tsohuwar ta ce tana so ta sai da gidanta ne saboda yawan sace-sace da ake yi. A nan mai tab ta ce bata kin ga ɗan sanda ma ya zo, duk abin da yake faruwa ki yi haƙuri za a yi maganin komai. Daga nan ɗan sanda ya riƙe hannunta suka fita. Na fita ne ta kalli Beton ta ce masa kai me a kanka ne, ba komai sai taurin kai, sai ka ce wanda jini ba tsaga.
kai kenan kake sace-sace, wallahi ka daina, ka san an zira mana ido, duk sanda aka kama mu to wallahi zaka je gidan yari babu ruwana. Cikin motar Mr. Hilmar ya buƙaci Alif ta yi duk yadda za ta yi ta tabbatar ta hana Umar karɓar bashin nan da zai yi. Ta ce masa wannan ba zai yi ba domin Umar ya hana ta rawar gaban hatsi a dukkan al'amuransa. Hilmar ya dube ta ce keke. To zan gaya wa Umar abin da ke tsakaninmu. Nan da nan hankalin Alif ya tashi. Ta ce a'a karka gaya masa, zan yi kokari. Ta shiga ofishin Umar na gida tana hada shara. Tana cikin hadawa ne wai ta kara. Ta amsa ta ce masa kai ni ka kyale ni kana jefa ni cikin matsala dan Allah ka rabu da ni. Daga nan ne ta a cikin hada sharar sai kawai ta ga takardar yarjejeniyar auren Yanar da Zira. Nan da nan ta dauko ta fito jikinta na rawa. Bata zame ko ina ba sai ɗakin girki. Daidai lokacin da ta fito ne su Umar kuma suka shigo gida. Jin motsinsu ya sa nan da nan ta fice a guje zuwa ɗakin girki. Wani Jibril ce ta tarye su da murna da farin ciki ta ja Zira a jiki. Umar kuma ya wuce ɗakin karatunsa take ce mata mu je falo mu zauna amma ana ta murnar wannan zanen naki da ake mu jira Aisha ta zo ki ji sauran bayani. Nazan ta je ɗakin girki ta buɗe ledar shara tana laliban takardar yarjejeniyar nan da ta gani. Tana ciki ne sai ga Mama Hadiya ta shigo. Ta ce ya da kanki da shara a nan. Ta ce akwai abin da nake duba. Mama Hadiya da bata gane ba take tambayar ta me ake ciki, mutumin nan ya ƙara kira ni? Ta ce mata a'a babu komai, ni dai ina zuwa ki rabu da ni. A nan da ta sauri ta ɗauki wannan takardar ta ɓoye. Zaira da Jibril suna zaune sai ga Aisha. Aisha ta ce na ji daɗin ganin ki Zaira, mun yi magana da mutumin zai zama abokin harkar kasuwancinmu. Zaira ta shiru ta ce ba na son ɓata miki rai ne. Ta ce a'a kar ki dan ba ɓata rai bane, ni na san mutumin Mr. Zakram kuma kada ki ji tsoron ɗan uwana. A cikin gida za mu dinga wannan harka. Kina da basira, kina da kwakwalwa, dole ne mu yi amfani da wannan damar taki. Umar a ofis ya kai goro ya kai mari ya rasa abin da yake masa daɗi. Har ya je ya zauna kawai sai fara tunani, wato tana can tana soyayya da wani ko? Wai me ma zai ma dame ni ne? Bayan na san uzuri za ta bayar. Sai ya faɗa ya ƙara miƙewa. Yana nan tsaye kawai sai ya jan kwakwasa ƙofa. Aisha ce ta shigo. Tana shigowa ta ce da Allah zan tambaye ka wani abu amma kar ka yi fushi. Ya ce ki tambayi ko menene? Ta ce masa ka yi min alƙawari? Ya ce na yi miki uwa. Ta ce game da harkar kasuwanci ne. Na gaya ma ina da aboki da yake harkar kaya. Ya ce za mu iya yi ko a gida ne. Na san ba ka so amma ni ina so. Shi ne nake so ka kyale Zaira ita mami da ita. Umaira ce ta ce tana so. Ita ce daga ne ce to shikenan ki je ku ci gaba. Murna ta kama ta rungume shi daga nan ta fita. Azan ta taho da takarda a hannu tana tafiya tana tunani. Washin Umair mako ya sani ne? Lalle wannan auren Zaira da wani? Tabbas wannan ya zaka ga idanunta. Ta fito sai kawai ga Alif na. Ta ce menene? Ta ce dama ke nake ta jira za mu tattauna. Suna cikin magana kawai sai Zaira ta taho. Nazan ta rasa yadda za ta yi, shin ta gaya mata ne ko kuma ta bata, sannan kuma ga Zaira ta zo. Wannan sai ya zama mata canka ta kare, ta rasa ya za ta yi. Ku kasance da Gwaninta Hausa TV a koda yaushe.